Barka da zuwa tashar tsakar gida. Yadda Rakiya Musa Fusi ta fashe da kuka akan soyayya, wani fim da ya fadakar ya kayatar da Malam. A kwanakin baya, an yi ta musayar yawu tsakanin malamai da 'yan fim kan irin badakalar da 'yan fim ɗin ke yi a ciki ko a wajen fina-finansu, wanda hakan ya saka wasu malaman suka bayyana rashin halaccin fim ɗin ma gaba ɗaya. Wasu malaman ko a ra'ayinsu suke ganin fim ɗin idan aka yi masa gyare-gyare yana da amfani, musamman saboda isar da saƙon da 'yan fim ɗin ke yi. Cikin masu irin wannan ra'ayi har da Sheikh Adam Abdallah na Kano. Ko da yake babban malamin nan Sheikh Abdallah Usman Gadan Kaya bai ce komai game da batun ba a lokacin da ake tsaka da tattauna maganar. Amma kwanakin nan wani bidiyon sa ya dauki hankali a yayin da aka ji shi yana yaba wa 'yan fim din kan wani fim da suka yi da ya fadakar kan da mata ke nuna fifiko kan iyayensu akan iyayen mazajensu, inda shi ke bada labarin kamar haka. Wasu 'yan wasan kwaikwayo sun yi wani abu yana da kyau, Allah ya saka musu alkhairi, da irin wannan suke yi da sun tarbiyantar da mutane. Wani ne yana zaune da matarsa sai ya ce da ita, ai ya kamata ki gayyato hajiya mahaifiyarki ta zo ta ɗan yi hutu anan, ta huta sati biyu har wata ɗaya ma, kai ta asibiti a duba lafiyarta, ta ɗan ci abinci mai kyau, ta ɗan huta. Mahaifiyarki mahaifiyata ce. Na gode dalin, ina murna, na ji daɗi, Allah ya albarka. Tuntunin ta kira uwar ta ce a kawo ta, wataƙila ko a Abuja suke, ko a Kaduna suke, ko a Lagos suke, ko a wata ƙasa suke. An ce ta kira mahaifiyarta ta zo a yi mata goma ta arziki. Aka zo aka yi mata goma ta arziki, za ta tafi, aka yi mata zigege, aka yi mata taimako. Tsohuwa dai da godiya da murna cewa take baba ɗana, mijin yarta ne, ya zama baba, ya zama ɗanta, saboda an kula da ita. Ana cikin wannan yanayi malama, bayan ɗan lokaci can suna zaune suna hira, sai ce mine ma'ana tawa shine mine, saboda tsabar soyayya. Ai ina ganin ya kamata in kira hajiya ita ma ta zo, mahaifiyata ta zo ta dan zauna da mu, saboda ba na samu in je hutu in gaishe ta. Ina so ta zo mu mata abin arziki, mu kimanta ta kamar yadda mamanki ta zo. Sai ta ce me kace? Ban ji abin da kace ba. Ya ce mahaifiyata ce na ce za ta zo. Ni wallahi ba irin zuwansu ba, ka san yadda suke, sai a zo a samu matsala, a zo ta sa maka ido, ni a zo a takura mun. Ni wallahi ni kawai dai kawai ka samu lokaci kawai ka je ka kai hutu wajen ta, kai mata abin da za ka yi mata. Ya ce yanzu baiwa Allah, jiya na kira taki tsohuwar, na mata abin arziki a gidan nan, na bar uwata ban kira ta ba, yanzu na ce zan kira ta uwar, kin ce baki ba. Ta ce wallahi ba a gidan nan ba za a yi ba. Warai kuwa kuna zazzare min ido, ba haka kuke ba? Yanzu dan Allah akwai adalci a nan? Ba adalci. Da haka Sai dai kasancewa Malam da ke bagunin kallon bane, ko kuma wala Allah ya daɗe da ganin bidiyon da yake magana a kai. Muna kyauta zaton Malam yana bayani ne akan wani short bidiyo da jarumi Alrabiu Ali a shafinsa na YouTube, wanda labarin ya kama da wanda Malam ya bayar. Wanda hakan ya sa muke zaton shi Malam yake son badawa, amma aka samu sabani kaɗan a cikin labarin. Assalamu alaikum. Umma, kuna lafiya? Alhamdulillah. A muna gida. Gani ga ta ma muna zaune a gida. Ai tunda ana hutu. To alhamdulillah. Kyakkyawan labari. To bari in gaya mata mu shirya komai. Insha Allah. To Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah. To ki alwashirin ki fa. Wai su waye ne? Umma ce ta kira ni. Ta ce da mamaki suka so ma su bamu. To kuma amma yanzu sai suka ga da ya kamata su sanar, saboda ba san me za a yi tanadi ba. Yanzu haka suna tasha za su yi tikiti za su zo gidan nan. Kuma ki san menene?
idan suka zo sati guda za su a ina a nan gidan saboda a samu dai an ma ji daɗi dai ana wannan abin nan hutun nan su ga su ma an zauna an daɗe da su a gida da haka yanzu sai a shirya dukkanin abin da ya kamata a tare su mu fara shiryo komai da ke kuma mu tafi mu je mu taro su tun daga tasha. Ni fa ka sani fa gaskiya ni ka san wancan zuwan da suka zo fa sai da na kwanta rashin lafiya saboda aiki shikenan ba ni da yancin kai tsaya kaman wata soja tsikama tun safe. Huwaila yanzu me kike nufi aiki nan? Kin ce min gasa a tasha za su taho kuma ki rika magana in sun zo zaki sha wahala. Gaskiya ma ka gaya musu kar su zo don gaskiya ba zan iya ba sai in zauna in ta fama da aiki tun safe ba hutu. Gaya musu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Umma na ce layi ya zo kanku ne? To da Allah ku yi haƙuri ba sai kun sai tikitin ba. Saboda mun dan yi magana da ta ina jin ko akwai uzuri na larura irin ta nuna dai ba ta da buƙatar ku zo a irin wannan lokacin. A bari kawai in yi son Allah ya raya mu zuwa wani lokacin. To shikenan. Saboda kar a zo kuma ya zama to ba a ji daɗin zuwan ba a samu abin da ake nema ba. In akwai buƙatar haka insha Allah to in yi so shikenan na taɓo kun Allah yadda. To shikenan a yi haƙuri fa. Tunda ita za ta sauki mutanen kuma ta ji ba za ta iya wato ina ganin ba komai. Gaskiya ne mamaki. Haba. Ba daɗi. Yanayinsu ya nuna gaskiya ba su ji daɗi ba. Ban gane me kake son ka faɗa ba. Don na faɗa yadda ban ina da matsala. Bai kamata ba dai iyaye ne ko ba haka ba. To ni da gidan mijina ba zan huta ba. To amma wa ya ƙiya ga iyayensa? Iyayena ko iyayenka? Ummar ki ce fa mahaifiyarki ta ce za su zo su miki sati ɗaya tunda daɗiya suke ba gamu ba kuma kika ce ke kin gaji. Ya kashe ni. Oyo Allah na. Ya za ka kai min haka? Ya za ka ce ummata. Kuma ka ce su koma? To ummaki ba ummata ba ce? A to ni sai ka bambanta min da bambanci ya. Na shiga uku ka kira min ita ka ce za ku. A to. Na shiga uku. Kai musu waya ka ce su dawo. Ai ko sai dai ki hakura sai baɗi. Ja'ira wato ummaki ta fi ummata ko? To ba ki ganta ba. Ani ka cuce ni na shiga. Ummata fa. Wato rashin mutuncin kin da dama naki akan iyayena ne. Wato iyayena yake nufin sun tuburbuɗa ki ko? Sai kai min bayani. Sun hafa miki gandareran da ina nemo Allah ka miki na ciki na koshi za su zo wato kar su zo. To uwar ki ce bata ba. Ja'ira. Ni da wallahi a ummata za ka ce mu ummata ya sai ka bambanta ummanka daban ummata daban kuma sai ka za ki ga umma yanzu ma zan buga musu zazzafan text message in ga musu in ce har abada ka su karawa sai idan kin zo. Akan me ummata ce fa. Ko ummar wace ce? Umma. Dan kin zaci ta uwa ce to uwar ki ce bata ba. Ja'ira. Wallahi ni. Assalamu alaikum. Da fata Allah ya ba mu mata na gari masu ƙaunar iyaye da ƴan uwanmu ya kuma ba mu ikon yi musu adalci da kyautata musu tare da nasu iyayen. A nan kuma wata hira da jarumar Hadiza gaban ta yi da jarumar Rakiya Musa Puosssi ta ƙasar Nijar da wasu suka fi sani da Aisha Humaira ce ta ɗauke hankali. Sakamakon yadda aka ga jarumar ta fashe da kuka shaɓe-shaɓe a yayin da ake mata tambayoyi akan soyayyarta. Rakiya ta bayyana labarin soyayyarta da wani mawaƙi da ta bayyana yanzu ya ɗaukaka ya guje ta. Amma ta kasa daina san shi. Ta bayyana har yanzu ta kasa tsaye da wani masoyin domin ko tsayawa ta da wani sai daga kamar yana mata gizo wanda dole ta bar wanda take tare da shi. Haka zalika ta bayyana irin sadda take wa masoyin nata da cewa ko da ya kasance ba shi da hannu ba shi da kafa ba shi da ido ba shi da sana'a ba shi da komai za ta so shi kuma za ta aure shi a haka. A ƙarshe ta yi kira ga masoyin nata da ya tuna baya ga yadda hira ta kasance. Shine abin da na har yanzu baki bani amsa ba kuma na tabbatar 'yan kallo za su so su ji ko an cutar da ke. Kamar yadda kika yi mana bayani akan baki a cutarwa. Ba zan iya cewa ko an cuce ni ko ba a cuce ni ba. Sai dai na san na sha wahala. Na sha wahala kuma hakan ya taɓa rayuwata. Ya taba duk wani wanda yake so na da gaske tsakani da Allah ɗan uwana menene da menene duka. Basu a lokacin da abin ya faru da ni
kawai gani na kawai ake yi, me kowa bai san abin da yake damuna ba. Amma yanzu kin warke daga abin da yake damunki? Har in mutu ba zan warke ba. Wow. Ba zan taba warkewa ba, sai parce que abu ne da ban jira ba. Ban jira shi ba. Abu ne da baki yi tunani? Ban yi tunani ba, et surtout ban yi tunanin haka ba, et puis surtout venant de la personne quoi. Yana rayu har yanzu? Oui. Idan akwai za a baki dama ki gaya mishi magana, za ki iya faɗa mishi wani abu ba tare da kin kira sunan shi ba? Kuma idan har za ki iya faɗa, na tabbatar duk inda yake zai iya gani. Abin da zan faɗa shi ne, c'est vrai, ya mun abu da yawa wanda zai sa na daina san shi, na kuma manta da ma shafinsa a duniya, amma ban manta ba, ban kuma daina san sa ba. In yace zai dawo, za ki dawo da shi? Bon, ça dépend, duk yana hannun Allah. But amma ke in zai dawo, za ki dawo da shi? Ni dai na san ina san shi. Wahalan da ya sa ki ciki fa? Ina wahala har gobe ma. Si tu as remarqué, idan kin lura ba na son magana, parce que c'est quelque chose que je vis avec, abu ne da ina rayuwa da shi. C'est que c'est pas ba kaman ban taba soyayya bane, me irin nashi ban taba yi ba. Why? Me yasa? Kawai. Kuma ya san da haka? Ni. Anyway, I don't like kin wahala, ba wai baki wahala ba, and har yanzu kina wahala. Ki yi haƙuri, har yanzu kina wahala. Sorry. Right. Har yanzu kina wahala, amma kuma idan ya dawo miki. Ouais, bon, le grand souci, babban matsalan shine na sani ya mace ce, inda da rai da lafiya, wata rana zan wayi gari ina gidan miji. To babban tashin hankali na da yake tayar min da hankali shine shi wanda zan aura din, ya zan yi rayuwa da shi. Saboda kina son wancan? Saboda kaman ina tunanin kaman zan cutar da shi ne, because ba za ka iya auren wani ka je gidan shi kuma kana tunanin wani. Kina tunani ba shi ya hana ki wancan auren da kika fara yi ba? No. Seulement ina tambayan kaina ko da shi, parce que a même maintenant là, ko yanzu ina samun mazaje daban-daban da suke fito min da zancen aure. Ba wai ban shirya ba ne, saboda mamanmu kullum in ta buɗe bakinta, ni ce karama a cikin cikin 'ya'yan mamanmu, daga ni sai 'yar autanmu, sai ta ce mun, Rakiya, ina so in ga 'ya'yanki, in ce ga kinan da jikoki da yawa, yanne na san baki, ta ce naki nake so in ga. Ni zan iya son mutum, and idan na ga cewa ba zan samu yadda nake so ba, ko kuma zan wahala, nakan yin kokari in yi fighting zuciyata, sannan kuma in yi moving on. But amma yanzu ne na gane cewa ƙawata ba inda ta je, har yanzu tana cikin wannan soyayya. Amma har yanzu baki gaya min ba yaya soyayya ta kasance, me ya faru, kuma me yasa har yanzu kike tunani shi din ne dai, kuma ba za ki canza ba? Ina kokarin kaucewa, kina dawo da ni kenan. Ni ma haka nake samun kaina.
c'est pas que ban yi kokari in cire shi cirewa ba ko kuma essayer quelque chose avec d'autres personnes. J'ai tenté à plusieurs reprises, mais ça n'a pas marché. Ce n'est que lui et lui seul. a wanda ta ce shi ne na san wa'yansu suna ji ta ce shi ne dai ko ta yi kokari ta ba wa wani dama ko ya zo din shi ne dai Abin mamaki a lokacin da nake kokarin kula wa'yansu sai na baka dama ma ka zo gidanmu sai muna tsaye da kai muna magana wallahi shi zan ga kamar ya zo ya tsaya yana cin me kike da wance. love Kawai in ce wa wancan ina zuwa in shiga cikin gida ba zan kuma fitowa ba. amma in na yi miki addu'a in na ce miki Allah ya baki lafiya ba za ki ji haushi ba No, me saboda me addu'a ce ai. pray for you kai kamar India ana kamar a India irin films Ya, je vois. but amma na ji daɗi at least akwai wa'anda suke soyayya sabida Allah ko da ka rabu da mutum kana ji a ranka har yanzu Da kika ambaci sunan soyayya sabida Allah ya tuna min da wani abu. Je sais, il m'a fait du mal. Genre, ya mun abubuwa da yawa wanda ban ji daɗi ba. On va pas rentrer dans des détails. Mais har gobe har jibi har gata har kullum a kaina a tunanina kawai ina ji cewar zan iya rayuwa da shi a kowane hali. A ce yau baya da kafa, baya da hannu, baya da aikin yi, baya da abinci, baya da wurin zama, cikin titi yake, zan je in zauna. kai kana ina bawan Allah wannan abin kuma ka bashi ana son ka ana tunani ko da baka da kafa baka da hannu ka san waye kai. No, ni da akwai uzurin da nake mishi. Uzuri? Ya. Akwai uzurin. Wani uzuri? Uzurin shine avant c'était pas comme ça. To c'était pas comme ça avant mais c'est toujours la même chose. Oui, kaman yanzu kina cikin ma'aikata kin fara aiki. Da kika fara aiki a wannan lokacin wanda kuke tare za ku ci gaba da yin abubuwa comme d'habitude et comme avant. Mais daga lokacin da matsayinki ya canza daga na farko jar aka kika samu daukaka. Daga wannan lokacin tu vas plus reconnaître tes vrais amis et tes vrais amours même. Moi je pense que c'est ça. Rayuwa tana juyawa, tana canzawa, ya dan adam yana canzawa. Shi yasa parce que da tashin farko da muka tashi da ni da shi tout allait bien, komai daidai, yana jin magana na, ina jin maganansa. Et puis daga baya kawai même pour lui parler mishi magana ma na shaku parce que il est devenu quelqu'un d'autre qui n'est pas la wanda na sani. Voilà, donc il a beaucoup changé. Menene shawaran da zaki iya bashi? Shawaran da zan bashi shine kar ya manta baya. Kakka manta baya aka ce. Wow, ban san ko kai waye ba, and but just kasancewa wanda yake tare da kai kafin ka zama, because naga ta yi maganin ɗaukaka, ya kamata ka san waye suka tsaya da kai, waye suka san ka, the real you, ba wai kai da ka zama wani ba. sai dai
Tuni wasu 'yan midiya suka fara fasara wannan mawaƙi da ba kowa bane face Hamisu Breka, musamman ganin irin yadda suka jone a farkon tasowar shi. Sai dai daga bisani kuma aka daina ganin su tare. Ko da dai wannan hasashe ne na masu kallo, amma kasancewar ta kira shi mawaƙi kuma ta yi bayanin suna tare tun kafin ya samu ɗaukaka. Ya saka wasu kan danganta lamarin da Hamisu har suna wallafa tsofaffin waƙoƙinsu suna kira gare shi da ya dubi wannan baiwar Allah ya tuna da haƙƙin soyayya.